Assalamu alaikum masoyanmu da ke faɗin duniya masu bibiyar wannan tasha ta wata ɗan Subul TV. Ina da wasu saƙonni guda biyu. Na farko shine ina so in ba ku haƙuri saboda wannan series ɗin mai suna Amin ba za mu samu damar sake shi wannan juma'a mai zuwa ba, amma insha Allahu sati na gaba za mu saki, tunda yau muna Lahadi ne, Monday, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ba za mu sake ba sai ta sama. Shine nake so yanzu ma haka da kuke gani muna kan aikinsa ne, yanzu haka gani ga gaban kwamfuta za mu fara aikin. So insha Allahu ku more, sati na sama za mu fara sakewa da yaddar mai duka karfe 8. To inda kuma ba su yi mana subscribing ba, da Allah kar ka wuce wannan tasha mai suna Dan Subul TV ba tare da ka yi subscribing ba, sannan ka danna ƙararrawa sakamakon duk sanda muka saki aiki zai zo maka. Saboda haka I know you hear God.